20, naira 50, kuma wai a hakan kana son a sa maka su stockfish, su pomo, su waye da waye duk a cikin miyan kuka. To ka manta wai ba zamanin da muke ba? Ka manta cewar yanzu ba su yar aduwa ne akan mulki ba? Ka manta cewar zamanin sauyawa ake yi? Kai kanka in baka sauya kanka ba, gidanka ba zai taɓa sauyawa. Idan so kake ka ci abu mai daɗi, cire kuɗin ka kai. Idan ma kana ƙyashin ka cire ne matarka ta rage sauran canjin ta je ta zuba adashi da shi, to ga shawara. Ku mazan nan in har kuna ganin haka ne, ku sayo fridge bai fi 40,000 ba zuwa 70, ɗan medium size dai ku sayo. Ku shiga kasuwan nan da kanku ku yi siyayyan abincin, ku zo ku dire su stockfish, su nama, su duk gasu nan dai wanda aka san zai lalace nan da nan, a sa shi a fridge a ajiye. To hankali kwance ita kanta tana bosin, tana jin za ta yi abinci mai daɗi. Wani abincin ma sai dai fa ka zo kawai ka tara an maka ba tare da ka ce a yin ba. Hankali kwance kuma za ka ci kana jin daɗi, sabida kai ma ka san ai ka cire a aljihunka ka yi. Amma ba za ku ba da wadataccen kuɗin cefane ba, kuma ku nemi abinci mai daɗi hauka ake yi. Idan kana son ka ci mai kyau, cire kuɗin ka kai. Wani yana nan fa bai ma ba da kuɗin cefanen ba, kuma babu ma kayan miya a gida da za a yi cefanen, amma shine da bakin cewar idan an yi girkin daren nan kamin in dawo don Allah a ɗan haɗa min da fruit salad. Domin ji malam fruit salad, ka ba ta kuɗi? Baka ba ta ba. Sannan ba sana'a take ba, and still idan ka dawo wai ka ce in ba a yi ba ita ce da laifi. Wata haka ce za ka kai hannunka jikin matanka don kawai ba ta yi ba.